Yawwa, kamar yadda kuke gani, ni nawa na riga na kunna shi. Kuna taɓa WhatsApp ɗin kaga ya tambayi touch da fingerprint sensor. Ina taɓawa zai buɗe. To yana buɗewa yadda za ka yi naka in ka taɓa nan na saman nan sai ka tafi ina settings. Kana zuwa settings ka fara duba version ɗinka. In ka shiga help, app info kaga version ɗin version 2.19.343. Idan ba shi bane ba zai yi ba gaskiya. To sai ka dawo baya sai ka shigo accounts. In ka shigo accounts sai ka shiga privacy. In ka shiga privacy shi a can ƙasa za ka ga shi nan fingerprint lock. Farko idan ka shigo idan na kashe za ka ga yayi haka. A haka za ku gan shi a kashe kenan disabled. To in ka taɓa ka shigo za ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa zai kama kana saboda yana so ya san kai ne mai wayar sai ka sa ɗan yatsanka. Kana sawa zai buɗe. Yana buɗewa by default yana buɗewa yana kan immediately. To yanzu kawai yana kan immediately kana yin haka ka riga ka buɗe shi kana fita. Yanzu ka buɗe WhatsApp ɗinka zai tambaye ka app lock sai ka sa ɗan yatsa. Shi kenan. WhatsApp ɗinka ya samu security ba tare da ka install wani application ba. Idan ba ka da irin wannan WhatsApp ɗin, ka karanta ƙa'idojin da muka bayar in ka cike za mu turo maka shi. Mun gode.